Sheƙewa za ka yi in har ba za ka faɗa mun sunanka ba. Faɗa mun sunanka. Yalla bai suna na Atom Adamu. Shekarunka na? Yalla bai gaskiya ban san shekaru na nawa ba amma kawai na san shekaru na rabin na mamana ne. To shekarun mamanka nawa ne? Wallahi shi ma ban sani ba sai dai na san babanmu ya fi mamanmu da shekara 5. To babanka nawa ne shekarunsa? Ban sani ba amma dai in an haɗa shekaru na da na mamana da na babana duka shekaru 100 ne. Kai duk duniya ba wanda ya taɓa rena ni kamar kai. Amma za ka ga abin da zan ma.